magana ce tabbatacciya a kowane loto idan farar kaza na hidima haɗi da sabga tata. Balbela ta fi gaban gayyata domin ita ce ke rabon katin gayyata da tarbon baki. Lafiyayyen so da kammalallar ƙauna shine ka nuna naka ne ta kowane hali a lokacin farin ciki da lokacin alhini, babu togiya ba gajiya. Wani shi yasa ƙungiyar abokan karatun sabon shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Barista Ahmad Aliyu Liman Gusau na Gusau Township Primary School, yan shekarar 1978 ƙarƙashin jagoranci Alhaji Ahmad Yahaya Gusau AYG da Injiniya Bashir Galadima Gusau, Architect Ibrahim Agigi, Alhaji Hassan Sani Director Admin, Alhaji Aminu na Tsahara Manager Umra Petroleum da Alhaji Musa Madawaki ke farin cikin taya gagarumin murna suka sabon shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Barista Ahmad Aliyu Liman Gusau. Alhamdulillah muna cikin kasaitaccen farin ciki da wannan ni'ima, kuma muna isar da gwaggwabar godiyar mu ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau ta Malam Sambu bisa karimcin zabo dan uwanmu kuma abokin karatunmu da damƙa masa wannan kujera a bisa cancantarsa. Ba shakka muna da yakinin mai daraja gwamna ya aza hula a saman kan da ya fi cancantarsa, aji gidauniya a gurbin da bai buƙatar tarde. Muna da ƙarfin gwiwa da amana cewa mai daraja gwamna bai tallabo wa ma'aikata tuwon tulu ba. Allah ya saka wa mai daraja gwamna da mafificin alhairinsa, ya tsare ya ƙara haskakawa sabon shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Alhaji Ahmad Liman Gusau, ya sa a wanye lami lafiya cikin amincin Allah. Wannan sakon taya muna da godiya ta musamman ne daga ƙungiyar tsoffin ɗaliban Gusau Township Primary School yan shekarar 1978 daga sakataren ƙungiyar Alhaji Alhassan Saleh. Lissafin mu kai da ka san matsalar mu.